Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wata hanya, sabuwar hanyar da zaka samu kyautar diamond, wanda zaka iya siyan katin waya da wannan diamond ɗin da za a baka kyauta. So zaka iya samun kati kama daga naira 100, 200, 1000, 2000 har zuwa 50,000. So cikin wannan application ɗin insha Allah za mu yi amfani da wani application mai suna Share It. Application ɗin yana nan ne shi ma kaman Zenda, zaka iya tura wa mutum video ko hoto ta cikin wannan application ɗin. So kasancewar sabon application ne shi yasa suka ba da daman a rika samun kyautan katin kira ta cikin wannan application ɗin. So amma kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, ina tunatarwa in wannan shine farkon zuwan ka, taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda zaka rika samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Yauwa da fari zan ajiye muku link na wannan application din a description na bidiyon nan. So kai tsaye da zaran ka shiga description zaka ga link din kamar haka. So kai tsaye zaka danna akan shi. Kana dannawa kamar haka zai kai ka cikin Chrome browser. So bayan ya kawo ka nan, daga nan zaka kalli inda aka rubuta open gate, gashi nan daga nan. So kai sai zaka kalli cewar nan kuma ya kawo ma alaman download. So kai sai ka danna akan wannan downloading din. Kana yin downloading na application din, kai sai ka shiga cikin wato ainihin application din, gashi nan kamar haka. Anan zaka same shi bayan ka gama downloading nashi. So kai sai ka danna install a kansa. Kana dannawa sai ka bude shi kamar haka. Okay, bari mu jira shi ya gama install. Daga nan za ku ga sunan shi anan, Share It Lite. So shine a wannan application din da zamu amfani da shi. So yanzu bari mu jira shi ya gama installing. Okay, bayan ya gama installing kamar haka, sai ka danna open, ka bude shi. So kai tsaye zai kawo ma wannan fiskar, sai ka danna agree and continue, ka ba shi dama. So sai ka dan jira shi kaɗan a nan gurin. Okay, bayan ya kawo ka nan gurin, akwai abin da zai kawo maka a daidai nan gurin. So idan har bai kawo maka ba, kar ka damu, sai ka ƙara komawa cikin wato ainihin link ɗin, ka ƙara komawa. Yanzu bari mu sake komawa ku gani. Okay, bayan ka ƙara dawowa gurin link ɗin, sai ka danna akan shi kamar haka. Kana dannawa sai ka jira shi ya buɗe. Okay, bayan ya buɗe kamar haka, yawwa daga nan ga nan abun da nake cewa, daga nan za ku kalli inda aka rubuta claim, gashi nan. So kai sai ka danna akan wannan claim ɗin. Kana dannawa zai kawo ma wannan zaɓin, sai ka zaɓi inda za ka yi rijista. Za ka iya rijista da Gmail ɗinka ko kuma Facebook ko phone number. So yanzu kai tsaye za mu yi amfani ne da phone number, wato nan shine ya fi sauki sosai da sosai. So bayan ya kawo ka nan gurin, sai ka saka number wayarka a nan. Kana saka number wayarka shikenan, daga nan sai ka wuce. So yanzu bari mu saka number waya kamar haka. Kai sai ka danna continue. Okay, bayan ka danna continue, daga nan za su turo maka da code akan wannan number, akan wannan line da ka saka number shi anan. So yanzu bari mu jira. Yawwa gashi nan code din sun shigo. So kai sai kai copy. Bayan kai copy sai kai pasting nashi anan. Okay, so daga nan zaka dinga taba shi ne haka, ka bude shi. Bayan ka bude shi sai ka sake fita, ka sake taba shi. Gashi na za su nuna ma times 20. So zaka yi tax din ne gaba daya har ya cika so 20 din. So kai sai ka danna cancel, ka sake tabawa. Za ku ga cewar diamond balance din mu yana karuwa. So gashi nan. Okay, bayan ka gama yin na ƙasan nan, daga nan sama inda aka rubuta Lucky ɗin nan, shi ma za ka iya shiga domin ka ƙara samun wasu diamond ɗin. So kai sai za ka shiga kamar haka. So bayan ya buɗe sai ka danna inda aka rubuta start ɗin nan. Okay. Yauwa kamar yadda kuke gani, gashi nan na samu diamond 800. Gashi nan sun rubuta min congratulations. So kai sai ka ƙara dannawa, ka zo ka danna start ɗin. So ta nan ma za ka ƙara samun wasu diamond ɗin. So yanzu bari mu ƙara ganin nawa za mu iya samu. Okay, yanzu kuma gashi nan na ƙara samun diamond 2000.
so kai sai ka danna OK, ka ƙara zuwa ka danna saura guda ɗaya. Wannan shine na ƙarshe, daman suna bada dama a samu so 3 ne. So yanzu bari mu ga yanzu kuma nawa zan sake samu. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu kuma 200 muka samu. So sai ka koma baya. So bayan ka koma baya, daga nan za ku kalli cewa gashi nan na samu diamond 3662. So daga nan za ku kalli inda aka rubuta invite code nan dinnan. So a nan ne inda za ka saka code ɗin da za mu bayar yanzu, domin idan baka sa wa'annan code ɗin ba, wannan diamond ɗin naka ba za ka samu damar yin amfani da su ba. So kai tsaye yanzu bari mu rubuta wa'annan code ɗin. Ok, so bayan ka saka wannan code ɗin sai ka danna inda aka rubuta submit ɗin nan. Ok, kana dannawa gashi nan za ku kalli cewa ka samu diamond 6000. So kai sai ka danna ok. Bayan ka danna OK, gashi nan za ka ga diamond ɗinka ya dawo 12662. So ya za a yi ka cire, ka sayi data da ka sayi kati da wannan diamond ɗin naka? Kai tsaye za ka taɓa kan rubutun ne, wannan balance ɗin naka, sai ka taɓa kai kamar haka. So kana taɓawa zai buɗe maka wannan fiskar. Ok, so bayan ya kawo ma wannan fiskar, daga nan za ka zaɓi yadda suka ba da daman ka siya. Daga nan za ka kalli cewa sun ba da daman ka sayi datan katin naira 50 ko 70 ko 800 ko kuma 300 ko 33,000 ko 50,000. Iya dai yadda ka tara diamond ɗinka haka za ka iya siya. So yanzu bari mu duba diamond ɗin da muka samu katin nawa zai iya siya. Gashi nan muna da diamond 12,666. So kai sai za ku ga cewa diamond ɗinmu bai kai ya sayi na 300 ba, amma za mu iya siyan na naira 70. So kai sai ka danna akan 70. In ka siya yau, diamond ɗinka ba zai ƙare ba, gobe ma za ka sake shiga ka ƙara siya. So haka dai za ka yi ta siya har sai ya ƙare. In kuma kana inviting na mutane ba zai ƙare ba, kullum za ka rika samu. So yanzu kai sai bari na zaɓi akan 70. Bayan ka zaɓa sai kuma ka zaɓi confirm ɗin nan, sai ka danna akan confirm. So kana dannawa, a nan za su rubuta layukan da ke aiki a Najeriya. So kai sai ka zaɓi layinka. In kana amfani da 9 mobile ko Glo ko MTN ko Airtel, so sai ka zaɓi wanda za ka saka wannan katin. So kai sai yanzu bari na zaɓi Glo. So bayan na zaɓi Glo, za ku ga cewa sun yi alaman number. Gashi nan yadda za ka rubuta number ka, ba za ka fara da, misali number ka 080 ne, so ba za ka sa 0 farko ba, sai dai ka saka 234, sai ka ƙarasa sauran number ka, za ka cire 0 farko. So yanzu kai sai bari na rubuta number mu gani. Ok, so bayan ka zaɓi ka saka layinka, za su baka dama ne ka saka layinka a nan farko, sai kuma ka ƙara saka layin ɗin confirm phone number kenan. So bayan ka saka daidai ba kai amfani da 0 farko ba, daga nan za ga inda aka rubuta ok, sai ka danna akan ok. Ok, kai sai za ku ga cewa gashi nan ya rubuta success. Gashi nan sun ba da bayanai da dama, suka ce za ka jira akalla na tsawon kwanaki 3 na aiki, amma ba zai kai wannan lokacin ba. Kawai zuwa anjima ma idan ka duba balance na layinka, za ka ga cewa sun turo maka da wannan katin. So kai sai ka yi back. So za ku ga cewar diamond ɗinmu gashi nan. Yau wato za ku ga cewa diamond ɗinmu ya ragu, daman 12,662 ne. So yanzu mun yi amfani da diamond 7,210. So ga abun da ya saura nan shine a nan guda 5,455. So yanzu sai gobe kuma za ka iya sake shiga ka je ka ƙara siyan wannan katin. So kai sai kuma kamar yadda na nuna muku a can farko, za ka iya yin amfani da hanyoyin nan domin ka samu wa'annan diamond ɗin. Gashi nan wannan da kuma wannan, amma wannan ba lallai bane su ƙara baka shi, wannan ɗin nan. So in ba su baka ba ma lafiya lau, amma na saman nan za su iya baka shi. Sannan in kana son ka ciro link ɗinka wanda za ka tura wa mutane su yi rijista a ƙarƙashinka ka samu wani abu, nan za ka shiga invite ɗin nan. In ka danna akan invite, so kai sai bari ku ga zai zo. So bayan ya buɗe kamar haka, so daga nan za ka danna inda aka rubuta invite now ɗin nan domin ka copy link ɗinka. So bayan ka copy link ɗin, ok, code ɗin da za ka tura wa mutum ya yi amfani da shi domin a bashi wannan diamond ɗin, so shine wa'annan.
wannan code din gashi nan wanda aka rubuta. Ya danganta dai da yadda za a rubuta ma code naka. Kawai abu mai muhimmanci dai shine code ɗinka a nan zaka gan shi, so sai ka copy shi a nan. Bayan ka tura mutum link sai ka tura masa code ɗin ma domin ya amfani da shi ya samu wannan diamonds ɗin. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta idan wannan shine farkon zuwanka, taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka rika samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan kar ka manta duk mutum ɗaya da ka gayyato za su baka diamond ɗin da zai iya siyan katin naira 50 ne. So nagode sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.